Kamar yadda kake kallon mai sauraro, cikin yardar Allah mun zo da wani sabon shiri wanda za mu rika saka shi a tashar mu ta Kanawa. Kuma shiri ne na wasanni kamar yadda ka sani, tun daga nahiyar Turai mu sako gida Najeriya. Idan muka sauka a Najeriya mu sako jihar Kano, musamman mu shiga cikin ƙananan hukumomi, lunguna da saƙo, domin kawo muku irin labarin wasanni da muke da su. Kuma labarin wasanni ba iya ƙwallon kafa muka tsaya ba kawai, mu kalli yadda ake fafatawa a nahiyar Turai, musamman yadda aka kammala gasar cin kofin zakarin nahiyar Afirka wanda ƙasar Abrikos ta yi nasara. Babu shakka ƙasashe da dama sun yi ƙoƙari a wannan gasa. Idan muka dawo ana fafatawa a gasar Premier Najeriya, mu ɗauki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pilas. A wancan lokuta ta yi ƙoƙari, a wannan lokacin ma tana yi. Mai sauraro, in dai kana bin mu, babu shakka za ka samu labaran da baka taɓa samun irinsu ba. Kanawa ita ce tashar mu. Idan muka dawo gida jihar Kano, duk wata karamar hukuma da kuka sani, matukar da ana yin wasan ƙwallon ƙafa ko wasan tseren doki ko kuma wasan takalmin taya ko kuma wasan wato atisaye da ake yi na kokawa, muna tafi duka da waɗannan irin labaran. Mai sauraro, za ka ga labarin wasanni irin waɗanda baka taɓa gani ba a wannan tamu ta tashar Kanawa. Kai dai ka rika bibiyar mu cikin yardar Allah. Daga mako mai zuwa muna nan mun shirya. Ni Sagir Awwal Indabawa na tabbatar maka cewa za ka gamsu cikin irin labaran wasannin da muke tafi da su. Ina masu takalmin taya na jihar Kano, kuma ku shirya, domin mun shirya yi muku bidiyo daban-daban domin tattaunawa da ku da kuma jin irin ƙudurin da kuka sa a gaban ku. Sannan kuma ina waɗanda suke zuwa filin polo domin atisaye akan dawakai, kuma mun shirya muku. Abinda muke so da ku, daga rana irin wannan ko kuma in ce mako mai zuwa, ku dinga kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mu cikin yarda Allah. Muna nan tafi da labarun wasanni daban-daban.